yayin da yake jawabi jim kaɗan bayan miƙa na'urar renon jarirai da aka haifa kafin ranar haihuwarsu na kimanin fiye da naira miliyan 10, shugaban jami'ar ta Yusuf maitama sule Profesa Muktar Atikurawa ya ce bayar da na'urar na daga cikin ƙoƙarin jami'ar wajen tallafawa da kuma hidimta al'umma ba ga samar da ingantaccen ilimi ga matasa ga al'ummar jihar nan. Profesa Muktar Atikurawa wanda ya lissafa irin nasarori da jami'ar ta samu a shekaru 3 da suka gabata ya ce wannan yunkuri zai taimaka wajen inganta lafiyar ƙananan yara da tallafawa asibitin koyarwa wajen horar ɗalibai da ke karatu a fannin likita. Shugaban jami'ar daga nan ya jaddada ƙudurin jami'ar na ci gaba da aiki kafaɗa da asibitin wajen inganta lafiya musamman wajen samar da kayayyakin aiki da koyarwa domin amfana al'umma da kuma ɗalibai. Sa jarirai wanda yake da amfani da niyyar basu tsari da karfin jiki cewa asibitin yanzu guda ɗaya ne kawai ke aiki, wanda kuma kowa ya san yawan jihar Kano kuma da muhimmancin shi wannan asibiti na Mama Abdullahi Wasai. A duniya haka ne daga cikin ganin cewa mu muna da wasu daga cikin irin wannan injina da muke da su a nan, muka ce to bara mu bada gudummawar mu ma muka bada mashina guda 2 wanda alhamdulillah ka ga lokacin da muka je muka wa itace medical director wanda sun yi farin ciki da karɓar wannan equipment. Wannan ɗaya daga cikin tallafi da jami'a take ba wa asibitoci kenan don ganin samun cewa an sami inganta ayyukansu. Kamar da na faɗa ita kuwa yayin da take jawabi babban likita kuma shugaban asibitin koyarwa na Nasarawa Farfesa Hadiza Sa'idu Bala godewa jami'ar ta Yusuf maitama da ta yi bisa tallafawa asibitin da na'urar, wanda ta ce wannan yunkuri ya zo daidai lokacin da ake bukatar sa, wanda ta bayyana shi da cewa wani abin ayaba ne. A wani labarin kuma shugaban jami'ar ta Yusuf maitama Farfesa Muktar Atikurawa ya bayyana yunkurin jami'an ci gaba da samar da cikakken tsaro domin kare lafiya da kuma dukiyoyin al'umma da ke cikin jami'ar. Farfesa Muktar Atikurawa ya bayyana haka ne yayin lokacin da yake jawabi ga jami'an tsaro na jami'ar jim kaɗan bayan gudanar da wani taro na musamman kan yadda za a inganta harkokin tsaro a jami'ar, bayan da ya ba musu bisa aiki tukuru wajen ganin inganta harkokin jami'ar. Shi kuwa yayin da yake jawabi shugaban sashen tsaro kuma darakta na sashen na jami'ar ta Yusuf maitama Malam Bala Muhammad ya shaidawa shugaban jami'ar cewa an shirya taron ne domin sake zaburar da ma'aikatan na sashen wajen bajiro da dabaru daban-daban da su inganta harkokin tsaro kuma ci gaban jami'ar. Duba da yadda ake fama da harkar tsaro da wato ainihin challenges da suka yi yawa musamman a makarantu na gaba da sakandare, to mun yi amfani da wannan dama don mu ainihin jinjarin din wato ainihin ma'aikatanmu, wato mu karfafe su, mu jijjiga su, mu tabbatar cewa suna nan a matsayinsu, sannan kuma wannan yana ya nuna wa cewa wato academic da non-academic da student cewa shirye muke da mu kare lafiyarsu da dukiyarsu tare da Nuruddin Sani Sheka, labaran ARTV.